Ya ake ciki sunana Sahala. Wow, my boss. No, kakkada mu ana tare. Naji kana magana zuwa Zamfara. So biyu ana kidnapping dina hanyar Zamfara. Sai ayamin sallah aza ko na mutu sai an dawo. To haka nake cewa haza wassalam, stay safe, stay at home. Kai in fact ma daga te Zamfara, ƙara ka te Saudiya ƙasa ka dawo babu takalmi ya yi ma sauki daga te Zamfara. Wallahi mutunan gari ya kashe min jiki magana gare anya ba ƙarya ta yake ba. Wayyo, wai, hello. Hi, wai har yanzu ana samun masu kyau irin ku har yanzu ba ku ƙaidi ba. Wallahi ke ma haka, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni. Wai ko anya ba aljana ta ba na ga kyawun ta yawa. Wai Zamani da kai kwai ƙaruwa. soyayya na da daɗi, amma da mutum ta yi daɗi ba da aljani ba. Wayo, sai tomorrow. Ai ba baban yallo aka ci ma ba inda ka ci acid ɗin ga sai ka bar duniya walla. Haba, dan wawan wani gari nake da zan sha acid. Daman gwada kuna ni gani ana tare kuma ana tare. Hi my guys, gobe ne ka so yan te Zamfara wallahi me kun ha gani. Jambo ya go. Bashe ta yi. Shin wai me ga Zamfara da ba ku so yan te wai? Kai, ba ku jin yana magana kun kyale ne wanga walakanci eh? Jambo ya go. Bashe ta yi. Wallahi sai na te Zamfara sai dai ku mutu. Kai dai za ka mutuwa. Mu da muna gida. Kai dan karami ko nawa baka da kana shige mai hanci da yawa. Na bi ƙayami da gudu. Sai na gwacce ka wallah. Kai wallahi kana cikin zama dan wahala kaga bambanci na da kai ko ne in kasa in sama da sauki. Ya ake ciki dare ba rage mana hanya za ka yi Zamfara mun ka yi. Baby, har da ke cikin lalura ga take da nafin, eh? Ya dame mu. Wallahi na ta bugu ne bejin bugu dan iska na. Kamar ya bejin bugu, kawai mai yace guda mu gani. Gaskiya mutumi na ka iya ice. Ya ki magana mu'azza mai. Sunana Yalo kuma mun gode sosai wallah. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.